Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan channel tamu mai albarka. Da farko dai ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa wacce za ta sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode. Insha Allah yau za mu kawo muku yadda za ka canja ma Facebook ɗinka kala. Kamar a ce dark mode kenan. Da farko za ka shiga kan Facebook naka, bayan ka shiga kan shi za ka jira shi ya buɗe. Bayan ya buɗe haka shine fuskar Facebook naka kenan, sai ka tafi inda yake da wannan sanda-sandan guda uku a kwance, sai ka taɓa shi. Bayan ka taɓa shi za ka ja shi zuwa can ƙasa, a hankali ga shi mana tafiya ga save, memorize da sauransu da duka kana gani. Sai ka zo inda aka sa dark mode sai ka taɓa shi. Da zarar ka taɓa shi sai ka jira shi ga shi na canja kala zuwa baƙi, yanda za ka yi amfani da shi da daddare kenan. Babu wani damuwa. Alhamdulillah, nan ne ƙarshen bidiyon mu. Mun gode. Kar ku manta ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa.